bai kira ka ba? Ya kira ni, shine yanzu ma za ni. Ranka yi daɗe, wai kana kira na. Ban kira ka ba. Fandi an ce na zo kana kira na. Fita. Fiye wata kamun ƙarya bai ce yana kira na ba. Ni ma ai dama irin hakan nace maka. To me ya saka ma ka gaya mun? Ai in dai bai kira ka bane ba zan gaya maka. Ɗan iska kawai ɗan buhun uwa. Sai ka dinga min ƙarya. Sai ka ci ana kira na. Ka mai da ni kakanka. Ɗan iska kawai ɗan buhun uwa. Shege. Molelan banza kawai. Ɗan iska. Kai mai gida ya kira shi ne ko ya? In ka ji ko abin da ya faru dama shine na ce mai gida bai kira shi ba. Shine da ke kakan wannan? To kawai saboda ya tambaye ka shine zaka kama ka dinga dukan shi. To shi me yasa an gaya mu wannan magana? Shine kada ke shi. Yayi laifi. Idan ya kira ba zai iya tambaye ka ba. Ni ma zan ci mutuncin ka. Zan ci ba mutuncin abin da zaka iya mun. Ba abin da zaka iya mun na gaya ma. Da irin wannan faɗan da kake yi da inda bata samu haɗin kai ba, bata samu zaman lafiya ba, bata samu ci gaba a cikin ƙasar nan ba, bata samu yadda za ta yi ba. Irin wannan rashin haɗin kan da kake da shi shine yake kawo taɓarɓarewar ƙasa, yake kawo taɓarɓarewar tsaro, yake kawo taɓarɓarewar rashin ci gaba. Zama da irin mutane irin ku aikin banza ne. Don haka ni daga yau ba zan iya zama da kai ba. Kuma yanzu na tabbatar maka Allah ya dabe gida ba zai taɓa yin kiran ka ba. Duk ka ga fa sami da kai ne wai wani wawa ma yanke ma ne shawara. Menene haka? Shin wani da yake damun al'amarin ka? A mai gida wani ne yake damun rayuwarka ne kai? Kawai ina zama ne a nan gurin saboda ba su ne yace na zauna. Ai ba mu da zabi dangane da duk wani al'amari. Mama, ku je daga cikin ni dan sayin da zan yi da shi. Ranka yi daɗin akwai damuwa ne. Ina jin haushi. Shi sai dai a ciyar da shi jandire. Ai wani lokacin yadda ka san kwamfuta haka yake, yana lalacewa a kowane lokaci. Sai an sa mishi antivirus. A ba damuwa ku dan koma ciki. Ai in da magana antivirus ne, yanzu zan nemo shi a sama. Abin da nake so ka dauko shi ka tafi da shi. Sai a zo a sa ma antivirus. Hey Dibiya, menene ke faruwa ne? Na tungule ne, kafata ce ta murgude. Kai, a ina ne kika ji ciwon? Gaskiya ba zan nuna maka anan ba, sai dai ka dauke ni ka kai ni daki in nuna maka. Saboda na san kana da zuciyar da zaka iya daga ni ma a gaban mamanmu. Antivirus, anti-pieces virus. Ka tuba inda yake daukanta, sai ka ce mutum ya san saniya zai tafi da ita. Ya gani. Ka dai yarinya ta wane ne dauke ta haka kuma? Ba wani wanda ya dauke yarinyan ka. Na ga da wasu korayen kaya yanzu nan. Kore. Kai ba shi ba ne, Fandi ne ya saka korayen ka sannan ya ɗauka ya haka ɗin nan. Kai ka ɗauke ni wawa mana. To mana ka ji. Kai, Fandi. Na'am ɗan uwana. Yanzu ka yarda da abin da yake gaya maka? Kai, wancan fa dogo ne, wannan kuma gajere ne. To ai inda wannan ne haka ɗin ma, kar ka samu damuwa. To yanzu kai ina kake so ka je? Ka yi a hankali. Wannan tsohon gashi kamar bayan gani sosai amma ɗan gwafar uba gani yake. Ke me saka kika kulle kofa? Ke? Kana son na nuna maka inda na ji ciwo? To ka tsaya mana. Ka tuba mutumin nan shekara 4 da suka wuce akan shiga ɗaki ba a barin mu zo gidan nan amma yanzu ya ƙara shiga da wata. Amma yanzu ka sake koma kai abin da ake gaya maka ba ka taɓa daddara kai. Kin ga duk magana da zamu yi da ke mi da yake a waje. Kai ba su. Kai ba su. Me ya faru? Abin da ya faru. Ta yaya za ka dinga ɗaukar yarinya a cikin wannan ranar kowa yana gani? Ni babu wacce na ɗauka. Bayan ina gani da ido na ka ɗauke ta ka tawo da ita nan. Ni ba abin da na ɗauka, ni fa kaga fullan da na ɗauka fa na tafi da shi. Long side ko short side kake da shi na matsalan ido? Ko ɗaya. Wannan damuwa ne, je ka duba.